jiran sarkin Felix ya aiko sako da biya ba saboda shiga da rpn nyame shiga da dama teknik shiga 50 arbitr shiga 50 cane-cane shiga 50 dan kususu journalist ala retret shiga 20 dan kira usman shiga 20 ekip makana na kunnuwa kamar shiga 50 da kuma su manta da katolik su yi wasu amsa alaƙa sarki alaƙa banza sawakin su da arewa shi ka tara Anthony Dora.